Ya kaji amfanin da haɗin lemun tsami da tafarnuwa ke yi a jikin ɗan adam. Shan haɗin lemun tsami da tafarnuwa na da matuƙar amfani masu yawa ga lafiya saboda sinadaran da ke cikinsu. Ga kaɗan daga cikinsu. Na farko, ƙarfin garkuwar jiki. Lemun tsami yana ɗauke da vitamin C wanda ke ƙara ƙarfin garkuwar jiki, inda kuma tafarnuwa tana ɗauke da sinadarin allicin mai kashe ƙwayoyin cuta da kuma rigakafin mura. Na biyu, yana kare lafiyar zuciya. Wannan haɗin yana hana toshewar jijiyoyin jini, yana kuma buɗe ƙofofin gudanar jini. Na uku, yana taimakawa wajen narkar da abinci. Lemun tsami yana ƙarfafa samar da sinadari wanda ke taimakawa wajen narkar da abinci da kuma tsarkake jiki. Tafarnuwa kuwa tana inganta lafiyar hanji ta hanyar ƙarfafa ƙwayoyin halitta masu amfani a ciki. Na hudu, inganta lafiyar numfashi. Sinadaran tafarnuwa masu rage kumburi da vitamin C da ke cikin lemun tsami suna rage matsalolin numfashi kamar mura da ciwon maƙogwaro. Na biyar, rage kumburi a jiki. Dukkansu suna da sinadaran rage kumburi wanda ke taimakawa wajen rage ciwon gaɓoɓi da sauran matsaloli masu alaƙa da kumburi. Yadda za ka haɗa wannan haɗin, za ka samu tafarnuwa guda 1 zuwa 2 a niƙa, sannan a matse lemun tsami guda 1 a cikin ruwan ɗumi, a sha da safe kafin cin abinci. Gargaɗi, kada a sha fiye da kima don gujewa tashin zuciya ko zafin ciki. Idan kana shan magunguna, to ka tuntuɓi likitanka kamin ka fara shan wannan haɗin.